Yauwa kamar yadda kuke gani bayan kun yi rijista zai nuno muku wannan page na home ɗin nan, zai nuno muku nan wajen alamar yatsan nan za ku zo za ku danna wajen power ɗin nan domin ku je ku yi siyi wannan mashin ɗin da zai rinƙa muku mining. Za ka danna wajen power ɗin, daga zaran ka danna wajen power zai nuno ma wannan page kamar hakan nan, sai ka danna wajen da aka rubuta buy discounted price ɗin nan 0.00 zai nuno ma one ne sai ka siya. Wannan already dama an taɓa siye shi yasa ba zai nuno ba, only one unit can be purchase ya ƙwaya ɗaya za mu iya siya. Bayan ka siya zai nuno ma wani page kamar hakan nan, mu da yake ba mu siya ba ba zai nuno mu direct ba, bari mu zaga amma muku yanda za ku gane. Yauwa zai nuno muku nan a wajen not activated ɗin nan a sama za ka ga ya nuno ma da jan rubutu activated, sai ka danna shi. Da ka danna zai dawo da kai wajen activated ɗin nan, kamar dai wajen da aka rubuta suspension ɗin nan a nan za su rubuta ma activated. A wajen non activated ɗin nan daga zaran ka danna zai dawo activated. Daga wannan lokacin kuma mashin ɗin da ka siya zai fara aiki, zai ma aiki ne na tsawon kwana 20. In ya ma aiki na tsawon kwana 20 ya zamanto kowane account ɗaya za ka cire 4.2 USDT ne a cikin kowane account ɗaya. Kuma ana yin referral, za ka iya yin amfani da wayarka ko da browser ka ƙwaya ɗaya ta hanyar clear data. Yanda za ku bi ku ɗauko link ɗinku shine za ku zo ku wajen share ɗin nan, daga zaran ka zo wajen share za ka danna share, za ka jira shi da ya buɗe normal link ɗinka gashi nan a nan wajen, sai ka danne sai ka yi copy link ɗinka sai ka share ɗinka, ko kuma ka ne sai ka yi sharing kana bi kana register. Shi yanda tsarinsa yake wannan, kowane account ɗaya da ka buɗe wa kai register za su ba shi 4 USDT bayan kwana 20, kai kuma za su baka 399. Ya zamanto kamar in ka buɗe account 100 za su baka 39,900 abin da za su baka kenan akan kowane account ɗaya. To in kai lissafi akan kowane account da ka buɗe haka lissafin nan nasu yake. Kowane account ɗaya sun ba da dama a kowace waya ne dama sau 3 za a buɗe, amma ta fannin hanyar clear data za ka iya buɗe account sama da 100 ma da waya guda ɗaya. In kai register account 3 da browser sai kai clear datan ta, in Allah yadda kana register nan normal zai rinƙa tafiya insha Allah. Za mu yi muku bidiyo kuma akan yanda ake bi ake withdrawing. In kuma akwai abin da baka gane ba za ka iya yi min magana ta WhatsApp, zan ajiye muku WhatsApp number na a description da link ɗin wannan platform ɗin a description domin ku biya ku je ku yi register. In kana da wani tambaya kuma za ka iya kira na a waya ko kuma kai min magana a WhatsApp insha Allah zan amsa ma game da wannan platform ɗin ko kuma wasu platform da nake kawo muku a cikin YouTube ɗin nan nawa. Insha Allah zan muku cikakken bayani a game da yanda za ku bi ku withdrawing in ya kai limit ɗin withdrawing ɗinku insha Allah. Ku dai mana subscribe ku ci gaba da bibiyan mu a cikin group ɗin mu da ma channel ɗin mu ta YouTube gaba ɗaya. In Allah yadda za mu kawo muku bidiyo yanda za ku bi ku cire wannan kuɗin da kuka samu a cikin wannan MI platform ɗin mining ɗin nan platform ɗin nan. Ana samun alheri sosai gaskiya a cikin shi, ya kamata duk abin da baka gane ba kai man magana. Thank you, na gode.